ba na gaya ma ba wannan daji ba a shigo shi a zauna lafiya. Wannan dajin ba a shigo shi mutum ya fita lafiya. Wannan dajin dan adam irinka ba sa shigowa su fita lafiya. Wannan dajin namu ne na isko kai. Amma bawan Allah da ka san dalilin da ya sa na fito daga gida na taho dajin nan ba za ka kawo uzurin da zai hana na tafiya ba. Dan uwana ne a gida ba shi da lafiya na fito nema masa magani. Da ka san halin da yake ciki, da ka san zuciyata inda take raɗaɗi take zafi tsaya taryanin nan da kai da ba kai mun haka ba. Amma tun da ka ce min haka to zan yi amfani da damar da nake da ita. Kai Ma ka ta isa ka kana nuna ni dan yatsa kana mun surutun banza da nawafi. Ba a yi mana haka. A haka ma ina daga ma kafa ne saboda wayan yan dalilai. Amma da tun na dade da shafa labarin ka. Ba zan shafu. Ba zan shafu ba saboda mun fito dan in mutu ba. Na fito ne dan yin nasara. Kuma zan yi nasara ce zan yi ta. Wannan jeji da kake gani ba a taɓa yin wani bil adama da ya shigo cikin wannan jeji ya fita lafiya ba. Ka saka a ranka cewa yanda ba a taɓa samu ba to ka saka a ranka cewa ka samu shine na shigo kuma zan yi nasara kuma zan kau da kai in shafa babunka kamar ba a yi gaba. Wannan alkawari da ɗauka. Kina ji da ko? Kuna ji da ko? Gadar kusin dar gamba. Hidoki a tangan gramman gasi. Yawwa nan ba a tsallakawa ba kuma kowa ba saboda akwai abin da ban shirya ba akwai abin da ban ɗauko ba. Yankawa tana da haɗari, muna da rikici da wasu aljanu da ke yankawa na ba shi. Wannan da kake gani baka ga an iyakance ba, yankin mangwalawa ne ba a shiga, mu mangwalawa ne ba mu shiga wannan yankin. Kai yanzu wannan hanyar ita ce in kan miƙe ita ce za ta kai ka, kada ka manta ita ce arewa haka gabas. Yawwa ka gane ai, idan ka tashi ka bi nan za ka ga abun haka a jirgice, ba a kwakwalwanka ne zai juya haka, shi haka tsarin yake. Duk wanda ya shigo nan ai wannan kishi da kana ji ba wai kishi bane ba, wani kana haka kura ni na san me ke faruwa.
nan gabas amma nan haka he zame maka arewa saboda kan abin ai ya juye ne ba za ka gane ba lissafin ba irin naku ba to ka miƙe haka za ka tafi sannan ba a shiga sai da shiri don haka zan taimaka maka da abu guda ɗaya saboda na taɓa tsinta kaina irin abin nan na neman magani na san yadda aka ji to zan taimaka maka da abin da kai ma za ka samu kai tsira ka samu kai abin da shi ka kamata bari ka gani hanyar kaddarsi haka kaga wannan bulala ce ina bulala a tanza balaka aka samo ta asali ashwakin fir'auna ne muka samo shi muke aiki da shi wannan yana da dumbin shekaru da tarihin gaske sannan wannan in ka ga wata halitta ko wani jinni in dai zai daga maka hankali ka zura wa dan gwahar uba a gaban ka zai tarwatse in na wuta ne zai wuta amma riƙe wannan kar ya sa ka zama ba za ka yi jarumta ba fa sai ka yi saboda in ka ce ba za ka yi jarumta ba yanzu sun dinga kokarin su rabba ka da shi dan yanzu in ba wannan ma baka isa yankan nan ba amma riƙe wannan shi zai sa ka yanka duk kar ka ji tsoron kowa ka yi tafiyarka kar ka ji tsoron kowa ka yi tafiyarka wannan shine abin da nake gama sannan daga ƙarshe zan gama wani abu ne ƙwara guda da zan gama duk wanda ka haɗu da shi akan hanya kada ka zalunce shi kar ka zalunci kowa duk wanda ya tambaya ka gaya mar gaskiya ka gaya wa kowanne ne gaskiya ka yi duk abin da shi ka kamata ka yi abin ka tsakani da Allah in lokacin sallah ya yi ka tsaya kai sallah ko a ina ne za ka yi nasara ka riƙe Allah abinda in ke so in gaya ma shawara ta ƙarshe kenan ka bi a hankula ka shiga a hankula ka tafiya ka cikin limana in ba zalunta ka aka yi ba ruwanka sai dai wanda ya yi yunkurin zalunta ka kwaci kanka amma haka kurin in ka ga wani ya shiga wani hali taimaka shi ka ƙara gaba Allah zai taimake ka yawwa rike ta da bismillah to ka kama hanya ka tahi kaga wannan tunda ni koma zan bari in baka shi ka ƙara shi ni na koma can in ƙaru wani wannan in ka dan samu akwai wata rijiya na rijiyar kusugu ka dan tsaya ka dan ƙara ruwa ka ɗiba da bismillah ka sha da bismillah Allah sarki je ka nagode ai yaro hatta yau wannan ka hito kai ɗaya to Allah dai ba da nasara ai bari in koma waye kai da kake ta bina ne mene maka malam ina ma magana amma kai min shiru me kake so a tattare da ni malam hey ka karce mun malam to waye kai amma ban san ka ba kuma ka zo kana ta bi na in nayi nan kai nan me kake so a tattare da ni kai ka shiga taitayinka ka bi ni a hankali idan ba haka ba za ka faɗa haɗari za ka mutu saboda na ga take-taken ka a cikin wannan jejin nan ba gidanka bane ba gidanmu ne idan da sake ganin motsinka a cikin wannan gidanmu ne zan yi maganinka babu abin da za ka iya min in dai da wannan sandar a gurina ba za ka taɓa yin nasara a gare ni ba kai kake tunanin ba zan iya mako mai ba amma a nan ɗina kake mu muke da wannan jejin don haka baka san ko ni waye ba ko da ban san ko kai waye ba ba za ka taɓa yin nasara ba saboda na ci alwashin duk wata azabtarwa da zan sha da wahalar da zan sha
ba zan sare ba. Kai, baka ji mai na gaya ma ba? Za mu wahalar da kai fiye da yadda kake tunani. Ba na tsoron wahalar da zan sha. Haka ka ce? Saboda dama na ƙudurce a raina wahala zan sha ta. Da ka san zafin da nake ji a cikin zuciyata, ba za ka ce zan wahala ba. Saboda iya wahalar da na sha a baya, na san cewa zan iya jure duk wahalar da zan sha. Za ka mutu kuwa? Na yadda zan mutu. Za ka mutu kuwa? Dama ban shirya. Kuma kan ka mutu sai ka faɗa haɗari mafi muni a rayuwarka. Na amince. Na amince. Dama ban fito don na koma gida ba. Na fito ne dama domin ko na mutu ko in samu magani. Malam wai waye kai dan Allah da kake ji? Na hada ka da Allah, na hada ka da Annabi amma ka ki ka daina bi. Kuma ni ban san ko wani abin da ya maka ba. Amma duk ta yanda ka zo min zan iya yi da kai ba. Dan a shirye nake nima. Na shirya duk abin da kake tunani to yana da shi. Ai! Idan kake wala bayani. Malam ni mai hankali ne kuma haukaci. Ni mai hankali. Mai ka nake ni mai hankali ne kuma haukaci. Kai ba ma haukaci ba. Hankali ne. In ji uban wa. In ji uban wa. In ji uban wa ni ba ma haukaci. Kai mai hankali. In ji uban wa ni mai hankali ne. Eh? Amma na ga yare na hankali. Wannan ban Allah ya da mutunci na da hankali na da tunani na da jama'ata. Ni zan tambaye shi mahaukaci ne ni ko mai hankali. Ya ce ni mai hankali ne. Ai ni mahaukaci ne kawai. Wannan yare ya zama wannan ma yake gona ran da ke zuwa wannan duk na makwai ko fa iya duka shi magana da nake haka
nan mai gida wani karan mai tanyar ta tare mai shi a nan saboda rani ya zo gaskiya ne aikin gona muke ta yi to amma abinda ba mu sani ba kuna da kogi a garin nan kogi kai Allah a can hayi ba ka san mangwaron nan da muka sha ɗazu ba yana da daɗi sosai ana gama ko namu da sai ya ara karama da na kwani na gida ne na gida ne ba kuma shi kiwon shi ba aiki ne yake na kwani sarki amma kuna da kogi ruwa na kogi a garin nan ba ka kenan na wanka iya ta sai ana ta hayin magajiya ina so ka san a garin ina wanka sosai ai gobe ba ta zama mana kya gobe mun ji a hanyar ta ka watsa in har kogi sai mu Allah ki kuma sannan Allah ka dan damu jira in da mun Allah ka mun ko ka kai sai mun Allah ka